Jama'a barkanmu da warhaka, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Sunana Abba Gaye. Yau ina son zan nuna maka yadda za ka dinga haɗa hoto da rubutu. Amma da Allah, kafin mu shiga cikin bidiyon dai, ka danna subscribe, sa'annan ka danna ƙararrawa, ta yadda da na ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai. Farko sai ka shiga cikin Play Store. Bayan ka shiga cikin Play Store kamar haka, sai ka taɓa gurin searching, sai ka rubuta wannan sunan. Bayan ka rubuta ka gan shi nan a sama, sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi, ka gan shi nan, ka ga yanayin cikin application ɗin nan. In kana son ka yi downloading ɗinsa, sai ka taɓa nan gurin, sai ka sauke shi akan wayarka. Bayan ka sauke shi, sai ka taɓa shi kamar haka, sai ka taɓa nan gurin. Yana loading. Bayan ya gama, sai ka zaɓo hoton da za ka sa shi a bayan rubutun naka. Bayan ka zaɓo hoton da za ka yi amfani da shi, sai ka taɓa nan gurin, ka rubuta sunan da kake so ka sa shi a cikin hoton naka. Bayan ka taɓa nan, sai ka taɓa nan gurin, sai ka rubuta abin da kake so ka rubuta. To tunda ni gwada muku nake, bari rubuta ko bari in daddanna kuma me ga yanda abun nan ɗin yake. Bayan ka gama ka rubuta duk abin da kake so ka rubuta, kamar yadda nake rubuta shi haka. Bayan misali yanzu ka gama rubuta abin da kake so ka rubuta, sai ka taɓa nan wajen saving ɗin nan. Bayan ka taɓa shi, sai ka ja shi haka. In kana son ka canza rubutu, sai ka taɓa nan, sai ka canza rubutu. Na gani ya canza. Nan duk rubutun da za ka canza ne, amma ka iya kai downloading ɗin wani rubutun. In kana son ka yi editing ɗin rubutun ka gyara shi, nan za ka taɓa, sai ka sake rubuta abin da kake so ka rubuta. In kana son ka gyara rubutu da sa kala da sassaita rubutun, duk a nan gurin ne za ka gyaggyara shi, sai ka sassaita shi yadda ya kamata. In kana son ka canza kalar rubutun, sai ka taɓa nan gurin. Za ka iya dai ka gyaggyara shi duk yadda kake so a nan gurin. Za ka sa kala da rubutu, za ka canza kalar rubutun da kuma me. Bayan ka gama ka sassaita shi, sai ka danna saving ɗin nan. Bayan ka danna saving, ka riga ka yi saving ɗin shi kenan. In za ka tura a Facebook ko Twitter ko WhatsApp ko Instagram ko message wanda kake so dai a ciki, sai ka tura.
Da fatan ka fahimci yadda ake haɗa hoto da rubutu. Da Allah kakka manta dai ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin bidiyo na da zarar na ɗora. Ni ne naku Abba Gaye. Sai mun haɗu a cikin wani sabon bidiyon.